mafita a rayuwa annabi ne mafita a rayuwa da sunan wanda ya ba mu shugaban da babu irin sa a kyau da farjini mai halayen nan dake gaji da masu kwatance mai farin jini zababban da ya tsara rayuwa ya daidai ta ta irin sa ba wani wanda ya ce mu rike mu jinjaka mu lura da juna wata waka ce dan bajo akwai sako a ciki da martani dan wani baitin masu bincike sai sun zata kai na nake gani Allah sarki ba kan bane kaula ce a cikin abin sani dan harshe na yayi tantabe a gafarce na a karamin kini daurin kare ya sai hankali zabi barabuwa da magani yau maganar ba idan haske ya fara samuwa annabi ne mafita a rayuwa ina matasa masu san ubangidan samun murai da rayuwa masu fadin Allah da annabinsa za su isar mana har da rantsuwa dangi masu kula fucin ganin wali zati a ranta ba uwa yan raina ban sa ga shugaba masoyan muskirin haramun sai mutuna wa ƴan uwa ba wani kyawu yin tambali da koma mai zai sa ga bufuwa kar mu saya kuma kar mu shabare mu saidawa wannan kunji ƴan uwa mai imani dole ya sani maye baya yaya damuwa babu karamci ba mutuntaka ga duk mai yin sabare wadatuwa babu kusanci ba mu shahada bare da annashuwa mai yare yaruwa annabi ne mafita a duniya da ranar tsaiwa mai rubanyuwa annabi ne nasara ga mai nufi idan karke shi ka sami karuwa annabi ne fitilar ubangiji mafi haske mai haska haskuwa annabi ne buya da bayyana ga kowane alkhairi na faruwa annabi ne waraka da lafiya da albarka da rabon rabautuwa annabi ne sira da gafara da ceto mai hana kauna cintuwa annabi ne mafaka madaukata masira mai ƴanci da ƴantuwa annabi ne tsari da saruwar tsaro sarkin da ya sarkake ruwa annabi mai wala saufai uɗi ka rabu ka madalla da rayuwa abinsa kadai aka shirye shiryuwa zaman takewa kamtana cikin koyarwar sa mu kara nutsuwa aure adalci makotaka ya tsara mana hali da kasuwa shigar mu bandaki da mafita na sanya tufafi babu damuwa kai hatta tafiya da kwanciya zaman mu da tashi masu faruwa mu so juna mu bi malamai musallama wa iyaye sauciya cikin mu'amala da kowa kauna ta yi ta karuwa komai ba cuta da cutuwa bare cutarwa masu yaduwa harshe har da ido da zuciya mun sa Allah a cikin halastuwa mi soyayya mi farin ciki mu girmama juna babu faruwa duk wannan sai inda hankali suke yiwuwa wallahi annabi ne mafita a rayuwa
ranka dan uwa shi zai sa ka ji ba ka san ganin masoya ko dangi da yan uwa bai zai iya sa ka kai kisa tsiya da nadama shi ta zuwa dukkan wanda ya yarda shugaban halitta ne malfar sa yan uwa ba a ganin sa cikin mu'amala ta sha da fatauci masu yuwa dan ko biyayya za ta bayyana da soyayyar sa irin ta gamsuwa Salati ba gidayuwa yayi ta salati ba gidayuwa